ku kuɗi kuka zo yau, to wani irin kuɗi zai biya waɗannan mutane? Wannan jama'a da ta taru ta yi cincirindo ta danzaro jama'a ce zalla ta kwankwasiya. Kano! Najeriya! Sai Atiku! To Atikun da kuke taɗi yana cikin birnin Kano. Mu ma kanmu 'yan sharan fage da muka zo a jirgi tare da shi. Da muka ɗauki sahun gaba mu share hanya mu iso nan mu sadu da ku. Wallahi zan da muka kwashe fiye da awa ɗaya da rabi. Akan hanya duk inda muka kurɗa jama'a ce. Inda duk muka kurɗa jar hula ce da tutocin PDP. Gabar da yamma kudu da arewa. Mun fito muka bi sabon titi, muka bi mandawari, muka kurɗa muka bi dogon dutse, muka karkato muka bi kofar ɗan agundi, muka ci wata kofar ɗan isa duka a toshe. Kai kwankwasiya wannan wani irin amana ce? Kwankwasiya ta toshe waje haka ne? Kwankwasiya ta toshe kofa a jihar Kano haka ne? Kwankwasiya ta toshe kofa wa APC a jihar Kano haka ne? Musa, you need to get rid of them. Ina son tabbatar muku da cewa Hamza Idris, kana gani ko? We are sending that old man back to Daura. Wacce take bude? Buhari is going back to Europe. Yes, articulated, inshallah. Ba Buhari ba kai. Saura da me? Saura da jama'a da Allah a yakuri. Waɗanda kuke tureniya a biya hankali. Waɗanda kuke tureniya da Allah a biya hankali. Yanzu haka ne sanda muka tsinjo wata mace a cikin ku. Saboda kada a samu matsala, saboda ita mace ce mai rauni. To jama'a idan an yi yawa a gaba, a baya a House Stadium mu na zauna. Ba ku kuɗi kuka zo yau, to wani irin kuɗi zai biya waɗannan mutane? Wannan jama'a da ta taru ta yi cincirindo ta danzaro jama'a ce zalla ta kwankwasiya. Kano! Najeriya! Sai Atiku! To Atikun da kuke taɗi yana cikin birnin Kano. Mu ma kanmu 'yan sharan fage da muka zo a jirgi tare da shi. Da muka ɗauki sahun gaba mu share hanya mu iso nan mu sadu da ku. Wallahi zan da muka kwashe fiye da awa ɗaya da rabi. Akan hanya duk inda muka kurɗa jama'a ce. Inda duk muka kurɗa jar hula ce da tutocin PDP. Gabar da yamma kudu da arewa. Mun fito muka bi sabon titi, muka bi mandawari, muka kurɗa muka bi dogon dutse, muka karkato muka bi kofar ɗan agundi, muka shigo ta kofar ɗan isa duka a toshe. Kai kwankwasiya wannan wani irin amana ce? Kwankwasiya ta toshe waje haka ne? Kwankwasiya ta toshe kofa a jihar Kano haka ne? Kwankwasiya ta toshe kofa wa APC a jihar Kano haka ne? Musa, you need to get rid of them. Ina son tabbatar muku da cewa Hamza Idris, kana gani ko? We are sending that old man back to Daura. Wacce take bude? Buhari is going back to Europe. Yes, articulated, inshallah. Ba Buhari ba kai. Saura da me? Saura da jama'a da Allah a yakuri. Waɗanda kuke tureniya a biya hankali. Waɗanda kuke tureniya da Allah a biya hankali. Yanzu haka ne sanda muka tsinjo wata
saboda kada a samu matsala saboda ita mace ce mai rauni. To jama'a idan an yi yawa a gaba a baya a House Stadium mana a zauna. PDP bawa. To jama'a da Allah waɗanda kuke gaba nan. Buhari is going back to his village. Sai mun kora shi ƙauyensu. Ko ba haka ba, ya je ya huta ya gaji. Buhari za mu samu hawan jini. In kai masoyin Buhari ne kana kallon wannan bidiyon ka daina. Zan samu hawan jini. A koma ta baya, a koma ta hannun muku. Don na jami'an tsaro ku zo ku taimaka. Don Allah ku ƙara zuwa ku taimaka a nan. Muhammad, I better do the commentary. This Buhari, this brainless Buhari, better scare them. Tafi su je su huta. Buhari is going. Jami'an tsaro don Allah ku zo ku taimaka. Wannan fensir an kusa karya shi. Jami'an tsaro don Allah ku kawo ɗauki a kan